Karanan gaba in gani ko Allah zai nuna mushi. Wa madalla alhamdulillah ka ji ni sakau bari in zo in je kada yaje yana ta nema na be gallo ba halan yalaku na zo da shi gaba ɗaya mun ga shi ba to irin wannan ai sai ya ce mu idan ma zai je dawo ne sai ya ce mun zai je dawo gaskiya ba yanda za a yi in bar wurin nan ba tare da na ga dan uwana ba gaskiya ka duba yanda garin nan yake kai ina ne kai yanzu ina ma zan yi haba al'amin ina ka shiga ne tun dazin ina ta faman neman ka ban ganka ba ka kuma musan garin nan nan garin ba irin garin ku bane kowa yana taka tsantsan ne da rayuwar shi saboda ganin yanda garin nan yake ba cikakken lafiya ne yake da shi ba kai kuma ka je ka tashi ka sani ina ta faman neman ka ban ganka ba haba jibrin sai ka ce wani karamin yaro kawai na dan tsagaya na zagaya baya ne kawai na dan yi tsugunno fa ba wani abu bane ba duk ka baka ta da hankalin ka dole in ta da hankali na dole in ta da hankali na kana ba ko ka ga yanda garin nan yake ba wani abu nan bane sai dai wannan to yanzu dai shikenan to yanzu tunda dai mun riga an gama nuna maka gonan fatin dai lafiya lau ba wani abu da ya faru lafiya lau jibrin nake lafiya lau nake yanzu mu je oke to shikenan mu te kawai mu je dan kwana ka ba zalume mai gidan mu ne ka zo mu je ka biya mu Ha ha ha, kubar gudu aikin banza ne. Banda ka baza za ka biya mu. Kubar gudu ne.
ce ku tsaya domin gudun ku aikin banza ne. A zo mu je tafiya mu kan mu. A zo mu je gudu aikin banza. Kuna da iya ina ne? Ku je ku zo ku je ku biya mu. Kuna da iya mu ku wasa ku? To ni ma ai gani nan da gudu na. Gani nan gani nan gani nan. Kuna gani ina muku wasa ne wa? Al-Amin ka faɗa min gaskiya. Domin fa na ji wani ƙara ta kan dutsen nan. Sannan kuma na ga wani hayaƙi ya tashi. Ba a daɗe da yin haka ba, sai na gaga ka zo. Ya kamata ka faɗa min gaskiya. Ko dai kan dutsen nan ne ka je. Jibirin kawai daga na hau dutsen nan ne fa kawai na je tsugunno fa. Shine kawai abin da ya faru. Yeah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas Al-Amin ka janyo bala'in da za ta addabe ka san ranar karewarta ba. Kai ba ma kai ba har mu sai ta iya shafa. Saboda wannan dutsen da kake ganin shi ka hau shi ma kadai ba tare da ka yi wani abu ba. Za ka iya ɗaukan sati ɗaya kana gane-ganen abubuwa masu ban al'ajabi masu tsoro. Wanda idan ba babban ƙwaƙwalwa ne da kai ba za ka iya yin haukacewa ka zama birkitacce mahaukaci gaba ɗaya. Wai mai dai ke faruwa da dutsen ne? Shi dai wannan dutsen mallakan jikan tsafi, kakan tsafi, ɗan gidan matsafa shi ne yake da tsafin da zai yi wanda har yanzu a duniya ba a samu wanda ya taɓa kwatanta yin irin wannan tsafin ba. Kuma ina tunanin ƙila yana cikin kan wannan aikin nashi ne. Ka je ya katse mishi wannan aiki nashi. In ko haka ne, ai ko ka janyo bala'in da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jibirin, ina jin ka. Shi ko wannan wani irin tsafi ne. Tsafin nan shine tsafin abu da zai yi abu. Tsafin da zai yi shine. Bayan ka.